Waye Buroda? Buroda magana nake. Waye Buroda? Kai Buroda mana. Sunana Buroda? Kai baka da hankali? To ya ba zan ce ma Buroda ba. Ya ka zo ka ce da mutum, ka zadda mutum a gindin biya ka ce ma Buroda. Wannan ai mutunci ne. To Buroda, to me kalmar Buroda take nufi? Kai ma hukaci ne. Yanzu ka je ka samu wani mai kudin ka ce ma Buroda, wallahi ya daure ka. Kai billahi allazi la ilaha illa huwa Adamu Zango ma Buroda ne. Kai kana da hankali kuwa? Wallahi Adam ya zango ba sa, wallahi Adam ya zango zai daure ka. Duk fa ka ni ba sama da Adam ya zango. Kuma ka ce ma Buroda? Kai kana ban mamaki wallahi. Kai ka san waye Adamu? Da Allah Buroda mu yi magana da kai. Kai wanda ya ƙara cin Buroda alfi ne mas. To me yasa baka so a ci ma Buroda? Ya saka cin Buroda. Wannan ai cikin mutunci ne. Kai ni zaka zo ka ciwo mutunci a gida? To ni ban ga laifin Buroda ba. Ai sai ka ce min dalilin Buroda da Allah Buroda ne. Ai kai mental ne baka da hankali. Kai ijon ne. Kai baka ilimi bane hisa baka waye ba. Ka je ka samu Adam ya zango